Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata cikakkiyar hanya wadda za ku samu katin kira kyauta ba tare da kun sha wahala ba. So bi ma'ana za ku samu airtime kyauta wanda za ku yi amfani da shi ku kira duk wanda kuke so, kuma za ku iya ku yi amfani da shi ku saya data ba tare da kun sha wahala ba. So da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So kayan mu shiga bidiyon yan uwa da Allah muna roƙon idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manarwan TV da Allah muna roƙon ku da ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kai tsaye za ku ga wata jakkalma a rubuta subscribe sai ku daure ku danna ta. So kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana sai ku danna wannan ƙararrawa, kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zaɓi sai ku je zaɓin sama zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. Okay, so da farko za mu shiga wani application ne wanda application ɗin kowa ya san da application ɗin, amma mafi akasari ba su san ana samun kuɗi ko in ce ana samun katin kira a wannan application din ba. So da haka tsaye za mu shiga Play Store kamar yadda kuke gani mu nemo wannan application. A sannan kuma ga mai bukata yi downloading din wannan application kai tsaye za mu aje muku link a description, kai tsaye sai ku shiga, kuna shiga zai kai ku Play Store, ba sai kun shiga Play Store kun yi searching ba, kuna danna wannan link din zai kai ku Play Store ku yi downloading din application din ba tare da kun sha wahala. Okay, so muna zuwa kai tsaye za mu je Play Store din mu mu nemo wannan application din kamar yadda kuke gani ga Play Store din mu, za mu zo kai tsaye sai mu danna wurin searching. So muna zuwa gurin searching muna danna ta kai tsaye abinda za mu nema sai mu zo mu rubuta a wannan sunan music kamar yadda kuke gani. Okay, so muna danna music kamar yadda kuke gani. Okay, za mu sa X ne nan gaba. Okay, muna rubuta kamar haka kamar yadda kuke gani wannan sai mu danna searching. Okay, so muna danna searching kai tsaye zai searching zai ba mu wannan fuskar kamar yadda kuke gani ga sunan kala daban-daban, su wanda za ku yi amfani da shi shine wannan. So kamar yadda kuke gani gashi nan music player kamar yadda kuke gani share POP music. So wannan shine za ku yi amfani da shi kai tsaye sai ku zo ku taba shi. So kuna taba shi kamar yadda kuke gani wannan shine logon application din kamar yadda kuke gani. So wannan shine logon application din kamar yadda kuke gani. So idan kuka kula nan za ku ga sama da mutum miliyan 10 suke amfani da wannan application din. Application din yana da matukar amfani sosai. So abinda za ka yi kai tsaye sai ka zo ka taba installing, kana taba installing za ka installing din shi, bayan ya sauka a wayanka kai tsaye za ka je ka bude shi mu nuna maka yanda za ka yi kai amfani da shi. Okay, sai ku dan yi hakuri kasancewar application din baya da nauyi, yanzu zai sauka insha Allah. Bayan ya sauka zai scanning wayan mu za ta amince da shi. So bayan ta riga ta amince da shi kai tsaye zai nuna mana open, bayan ya nuna mana open kai tsaye za mu shiga open din. Muna shiga open za mu nuna muku a hanyar da za ku bi domin ku samu wannan katin. Okay, so kamar yadda kuke gani gashi nan ya riga ya gama, da haka gashi nan yana yin scanning. Idan ya gama scanning kai tsaye zai nuna mana open nan gefe. Okay, gashi nan ya nuna mana open, da haka sai mu zo mu taba wannan alama ta open. Muna taba wannan alama ta open kai tsaye za ku ga ya neme mu bashi dama ga wayan mu, da haka sai mu zo mu taba nan gurin inda aka rubuta allow. Okay, so muna taba allow kai tsaye za ka ga yana searching. So kamar yadda kuka sani application din yana amfani kasashe daban-daban kan lamba na farko Nigeria, na biyu Cote d'Ivoire, na uku ga sanan dai har Ghana har Kenya har duka dai ga kasashe nan daban-daban, daga karshe ma suka ce other country. Okay, so anan abin da zaka yi yana bude maka wannan fuskar ka zabi country ɗinka ko in ce ka zabi kasar ka. So kana zuwa kai tsaye idan Ghana kake ko kuma Cote d'Ivoire ko kuma Senegal ko kuma Tanzania ko kuma Uganda ko kuma Mali duka sai ka zaba. So da muke mu Nigeria muke sai mu zo mu zabi Nigeria kamar da kuke gani. Okay, so muna zaben Nigeria kamar haka, muna yi mata alaman tick din nan yana zagaya kai tsaye sai mu zo mu taba wannan alamar ta okay. So muna taba wannan alamar ta okay kai tsaye za ku ga ya bude muna wannan fuskar. Bayan ya bude muna wannan fuskar abinda za ka yi kai tsaye sai ka zo ka duba nan gurin da aka rubuta playlist, gashi nan gurin inda aka rubuta playlist kai tsaye sai ka zo ka taba shi kamar haka. Okay, so kana taba shi kai tsaye zai bude maka wannan fuskar. Bayan ya bude maka wannan fuskar za ka ga nan gurin inda aka rubuta 3 kai tsaye sai ka taba shi. So kana taba shi kamar haka za ka ga wannan loki din ya bayyana. Idan ma bai bayyana ba kai tsaye bari mu yi cancel kamar yadda kuke gani. Idan ma bai bayyana ba za ka zo nan gurin da aka rubuta locking money kamar yadda kuke gani sai ka zo ka taba shi. Okay, so kana taba shi zai nuna maka wannan fuskar. Bayan ya nuna maka wannan fuskar sai ka zo ka taba kamar yadda kuke gani gashi na sun rubuta go. Okay, so kana taba shi kamar haka zaka ga yayi yana runi kai tsaye zai nuna maka wannan fuskar. Bayan ya nuna maka wannan fuskar kai tsaye zaka ga ya rubuta maka congratulations gashi nan kamar yadda kuke gani do some text get money
40 naira. So kamar yadda kuke gani gashi nan now. Okay, abinda zaka yi kai tsaye sai ka zo ka taba nan inda aka rubuta go now. Okay, so kana taba shi kamar yadda kake gani kai tsaye zai iya kai ka full store ko kuma zai iya kai ka wani guri da zaka yi shiya. So kai tsaye dai gashi ya kawo mu full store kamar yadda kuke gani gashi nan ya umarce mu da mu yi downloading din wani application wanda ake kira Ayoba. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu danna Ayoba mu yi downloading din shi. So muna yin downloading din shi yana gama sauka kai tsaye za ku ga sun ba mu wa'annan 40 naira ba tare da wata matsala ba. Okay, kamar yadda kuke gani za mu dan jira ya sauka, bayan ya sauka kai tsaye za mu ci gaba daga inda muka tsaya. So wannan shine na farko, kai tsaye bayan ka yi installing din shi ka buɗa shi ka yi open din shi za ka dawo za ka ga sun baka naira 40 din. Daga nan duk lokacin da ka danna za su isa baka 30 naira, amma sai da sharaɗi idan ka yi shiya zuwa ga abokanan daga ciki duk wanda ka yi shiya din shi ya yi downloading din shi kai tsaye za su baka wa'annan naira 30 ba tare da wata matsala ba. So da haka za ka tara kuɗaɗen ka daga nan kuma ka yi ka tura su zuwa layinka ka yi kira da su ko kuma ka saya data ba tare da ka sha wahala ba. Okay, so kana gama kamar haka sai ka zo ka taɓa open. Bayan ka taɓa open kai tsaye za ka ga application ɗinka na Ayoba da ya buɗe. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya mace connecting. Da haka abin da za ka yi sai ka zo nan ka zaɓi yaran da kake so ka yi amfani da shi ko Hausa ko menene. Da haka yana a tsarin English. Da haka sai mu bashi a English sai mu taɓa continue. Muna taɓa continue kai tsaye za mu iya sa lambar mu kamar yadda kuke gani gashi nan. Sai mu zo nan mu saka lambar mu kamar haka. Okay, kamar yadda kuke gani za mu saka lambar mu kamar haka, amma ka cire zeron farko kamar yadda kuke gani sai mu danna kamar haka sai mu danna okay. So bayan mun danna okay za mu yi register ne na application ɗin Ayoba. Da haka za su turo mana verification code. Bayan sun turo mana verification code za ku gashi nan har sun turo ya wuce. Da haka muna gama wannan register kai tsaye za mu dawo mu shiga wannan application din, ko in ce za mu dawo baya cikin wannan application din ku gani ba tare da mun sha wahala ba. Okay, so kamar da kuke gani gashi nan sun ce complete, ya riga ya yi register, mun riga mun register na Ayoba. Da haka sai mu taba allowance. So bayan mun taba allowance kai tsaye sai mu yo baya, za mu dawo baya kamar yadda kuke gani. Okay, kamar yadda kuke gani gashi nan suka ce muna congratulations on your 40 naira cash reward. So kamar yadda kuke gani sai mu taba get it, misali get now. Okay, so muna taba kai tsaye idan kuka duba nan gurin za ku ga gashi nan kuɗin mu sun riga sun sauka 40 naira kamar yadda kuke gani. Okay, so abinda za ka yi a nan sai ka ƙara taɓa locking money kamar yadda kuke gani sai mu ƙara taɓa. So muna taɓa locking money kamar yadda kuke gani za mu zo mu taɓa go. Okay, muna taɓa go za ku ga ya wuce da mu kai tsaye sun ƙara ba mu 40 naira kamar yadda kuke gani, amma suna da buƙatar za mu yi abin da suke so. Da haka sai mu taɓa go now kamar yadda kuke gani. Okay, so muna taɓa go now yanzu ma haka za su ba mu damar mu ƙara yin wani abu ne kamar yadda kuke gani gashi nan. Da haka sai mu taɓa bayan mun taɓa sai mu taɓa wannan alamat. Ko wani irin abun da muka yi za su ba mu aikin da za mu yi ne. Bayan mu yi wannan aiki kai tsaye za su ce muna za sun ba mu wannan 40 naira ba tare da wata wahala ba. Don haka wannan tana da matukar amfani. So kamar yadda kuke gani gashi nan sai mu taɓa wannan alamat. Bayan mun taɓa wannan alamat kai tsaye sai mu danna okay. So muna danna okay sai mu yo baya. So muna dawowa baya kamar yadda kuke gani sun buƙaci mu yi installing na wannan application din. Okay, so muna installing din application din. So sai dai idan aka ci gaba za ka kai tsaye ba application za su baka ka yi installing din shi ba, za su baka dama ne ka yi shiya zuwa ga abokananka. So kana yin shiya kai tsaye za ka ga sun baka wa'annan kuɗin ba tare da ka sha wahala ba. So kamar yadda kuke gani mun riga mun gama da wannan sai mu dawo baya. Okay, so kamar yadda kuke gani sai mu dawo baya. Aha, za ku dan jira mu dawo baya kamar yadda kuke ni. Sorry, wannan application din dama application ba wani application ne mai daɗin amfani ba. So kamar yadda kuke gani gashi nan dai kai tsaye za mu zo baya, muna dawowa baya za ku yawwa kamar yadda kuke gani ma gashi nan sun ba mu ya zama 80 naira. So a nan idan ka tsara kuɗin ka kamar yadda kuke gani bari mu dan ƙara buga loki din nan ku gani. Okay, za mu ƙara buga loki, maybe su ba mu damar mu yi shiya ko kuma su ce mu yi download din wani application. Yawa kamar da kuke gani gashi nan sun ce 30 naira. Okay, da haka sai mu danna, muna dannawa maybe su ce mu yi shiya. Yawwa kamar yadda kuke gani kai tsaye za su kawo ka cikin WhatsApp ɗinka, suna kawo ka cikin WhatsApp ɗinka sai ka danna status ɗinka ko zuwa wani guri sai ka danna. Okay, so kana turawa sai ka taɓa get it. Okay, so kana taɓa za ku gashi nan sun riga sun sako maka kuɗin ka na, amma wannan kuɗin da ka abin ba lallai bane su tsaya ga account ɗinka ko in ce ga wallet ɗinka, hatta sai wanda ka turawa ko kuma da ka tura wani ya yi download ɗin application ɗin. Okay, so kana tara kuɗin ka kamar yadda kake gani kai tsaye sai ka zo ka danna wannan gurin da kuke gani wajen wallet ɗin nan. Okay, so kana danna
danna wurin wallet din nan kamar yadda kuke gani zaka dan jira ya sace ya bude maka wannan fuskar. Idan ku kula nan gurin suka ce you will get money after you friend installing the application. So ba za a baka wannan naira 30 ba har sai wanda ka turawa yayi installing na application din, bi ma'ana ya saukar da application din. Da haka sai mu je mu gwada withdraw kamar yadda kuke gani. Da haka ga alamun withdraw nan kuna gani, sai mu danna withdraw. Okay, so muna danna withdraw kamar yadda kuke gani, za mu zo mu saka lambar da muke so mu tura wa'annan kudaden kamar yadda kuke gani. Okay, so muna sawa za mu zo mu saka lamba kamar haka. Okay, za mu iya cire 0 farko kamar yadda kuke gani, ko kuma mu sa shi duk yanda muka yi ɗaya ne. Da haka sai mu zo nan mu zaɓe wani layi muke so mu turawa, sai mu zaɓi layin MTN. So muna zaɓen layin MTN za mu zaɓi nawa ne muke so mu tura, naira 50 ko naira 100 ko 200. Da haka minimum withdraw din su naira 50 ne ko naira 100 ko kuma naira 200. Da haka kai tsaye sai mu zo mu bashi a naira 50 din nan, sai mu danna next. Muna danna next kai tsaye za su ce mu yi confirm din lambar mu da muka saka. Dan haka sai mu zo mu ƙara saka lambar kamar haka. So muna ƙara saka lambar kamar haka sai mu zo mu danna next. So muna danna next za ku gashi nan sun ce muna za mu yi withdraw naira 50 ga wannan lambar kuma na MTN. Da haka sai mu danna okay. So muna danna okay, za ka ga yana sacin okay, kai tsaye za ku ga sun wuce. Bayan sun wuce za ku ga yanzu abin da ya rage muna naira 30 ya rage muna a cikin account ɗinmu na wannan application ɗin. Da haka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. In uwa idan bidiyon ya burge ku da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode sai mun sake haduwa a bidiyo na gaba. Kamar yadda kuke gani ga kuɗin nan sun sauka ga sanin naira 50. Duka anan muka kawo dai ƙarshen bidiyon. Da Allah kar ku manta da danna mana like. Da haka mun gode.